To fa mai sauraro, gaskiya Kannywood na buƙatar gyara. Wani banzan bidiyo da jaruma Samha ta yi a wajen ɗaukar hoto ya dace ku ce a kan social media. Kamar da kuke ganin wannan hotunan, wasu daga cikin hotunan ta ne muka ɗauko muka kawo muku. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To mai sauraro, barkanka da zuwa wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Tushen Hausa 24 yau ya tuma da wani zazzafan batu ne akan matan jarumai na masana'antar ta Kannywood. Irin yadda suke wata iriyar shiga kamar ba 'ya'yan musulmai ba, da kuma wani zazzafan bidiyo da yake trending akan social media akan abin da jarumar Samha wato ta yi a wajen ɗaukar hoto. Kamar yadda shi ma za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Da kuma yadda mutane suke ta maganganu a kan wannan bidiyo. To amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bidiyon, dan Allah idan ka san wannan shine zuwanka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, ka daure ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shine da baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Samu guri ka zauna ka shirya tsab, ga cikakken batun yana zuwa da wannan channel mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu sauraro. Barkanmu da mun sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da madaman su kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. Sai ma wannan channel namu na ku mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya leko wani zafin batun da yake ta trending akan social media kan wato bidiyon jaruma Samha M Inuwa da ta yi a wajen ɗaukar hoto. Kamar da ku ga wasu daga cikin hotunan ta muna tafar su a cikin wannan channel namu mai albarka. To ya kamata mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To mai sauraro, su dai waɗannan jarumai na Kannywood mun san cewa dukansu ba kafirai a cikinsu, dukansu 'ya'yan musulmai ne. Su amma yadda za ga suna wata iriyar shiga baka ce 'ya'yan musulmai ba ne. Yanzu ka duba hoton wannan jaruma Samha, wannan bai dace ba a ce kina 'ya musulma ki dinga irin waɗannan abubuwan, abin da bai dace ba. Kamar su wato Khadija mai numfashi za ga ita ma tana son irin wannan shigar su, kuma wato ita ma Murja Ibrahim Kunya za ga tana irin abubuwa haka marasa kyau a kan social media. Kai ba ka taɓa cewa wai musulma ba ce. Yayin da mutane ba sa jin daɗin irin waɗannan abun da ke faruwa a kan social media kan yadda za ka ga 'ya'yan musulmai suna ta abubuwa daban-daban irin wanda bai dace ba. Su amma mai mafita, su ya kamata su shugabannin na masana'antar Kannywood san abin da za a yi. Ya kamata a kowace idan ta wuce limit a faɗa mata. To mu sauraro, mun gode kallon wancan na mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Kar ku manta da danna mana subscribe, like and share. Mun gode.